amma bai kamata a ce wai a zo social media a dinga yada abin a duniya tana gani a ce wai Hamza Yahaya da yake neman taimako. So gaskiya wannan ba daidai bane ba. Idan muka duba kuma bayan Hamza Yahaya akwai Maryam Yahaya, ita ma da lalura ya same ta dangane da wannan abu da yake faruwa. Ita ma na ji ana raɗe ɗin wai ana neman taimako. Wai to sai an nemi taimako? Menene amfanin masana'antar Kannywood da har wani abu zai faru ɗaya daga cikinsu ba za su iya magance wa junansu ba har sai duniya ta sani. Haba da Allah. Bayan haka akwai tsohon ɗan wasa. Akwai tsohon ɗan wasa kun san shi, Sani Garba SK. Shi ma yana fama da lalurar siga a jikinsa. A ce shi ma saboda Allah an yi biris an rabu da shi gaba ɗaya kenan bai da wani amfani kwata-kwata har sai lafiyarsa ta samu. Ba shi da wani amfani a wajen ku sai dai amfaninsa kawai lafiyarsa, amfaninsa. So hakan gaskiya ba daidai bane ba kuma dacewa bane ba a ce wai ɗaya daga cikin 'yan Kannywood ko kuma biyu daga cikin 'yan Kannywood zuwa uku sun kamu da lalurar da ake neman taimako a ce ku ba za ku iya taimaka musu ba har sai kun nemi taimako a wajen jama'ar gari. Wannan ba abin kunya bane ba? Haba da Allah, wannan abin kunya ne. Yanzu misali mu ɗauka a ɓangaren waje, misali ƙasashen waje kamar irin su Bollywood. Yanzu kun taɓa jin an ce jarumi ɗaya ko kuma jaruma ɗaya ta kamu da wani rashin lafiya ana neman taimako a wajen 'yan uwansu, jama'ar gari, 'yan uwansu? Sai dai a junansu ya su. Wasu ma a yasu ɗin ba za ma a ji ba. A cikin family ɗinsu za su magance juna, za su magance matsalar da ke faruwa. Amma a ce wai mu a nan gida Kannywood a nan Najeriya a ce ba mu da wai mutum ɗaya wanda zai ɗaukar nauyin wani idan rashin lafiya ta same shi. Sai dai a ta ba ku kuɗi kuna killacewa kuna sa su account. Ku fito social media kuna Allah ya gafartawa ne ko kuma Allah ya ba wa lafiya. So wannan ba daidai bane ba. Wannan ba daidai bane, wannan tozarci ne da tona kai asiri, wannan tona kai asiri ne. Ya kamata ku gane. Domin lokacin da na ga wannan bidiyon raina ya ɓaci sosai. Raina ya matuƙar ɓaci a ce wai ana neman wai taimako a wajen jama'ar gari. Yaya jama'ar gari za su kalle ku? Ko kuma ce yaya jama'ar gari za su kalle mu? Abin dubawa ne fa. Abin dubawa ne, ku tsaya ku yi tunani ku duba. Wannan kamata a ce a cikin jarumawan Kano manya-manyan masu kuɗin tunda mun san su ko muna tare da su yau da gobe. So ya kamata a ce ɗaya daga cikinsu ko biyu daga cikinsu ko zuwa huɗu daga cikinsu a yi haɗin gwiwa idan ɗaya ma ba zai yi ba. Su yi haɗin gwiwa su tsaya su yi mitin a junansu. Za mu taimakawa da za mu taimakawa da wani na buƙatar taimako.